Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana barkamu da wannan lokaci da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. A yau na zo muku da gabatarwa da wata makaranta mai suna Al-Ihsan Online English Academy. Ta mabukata koyon turanci wannan dama ce ta zo a gare ku. Don haka ga wanda yake buƙatar shiga cikin wannan makaranta ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka. Ya fura ranar bajin ma ba a samu garago balle hazaka zuwa da kafa ya fa a rubuto wasiƙa cikin zuciyata da a ce za ki leka sikin tausaya mini. Al-Ihsan Online English Academy makaranta ce da ta haɗa kowace ƙasashe. Muddin kana jin Hausa to za ka iya shiga cikin wannan makarantar domin ganin ka koyi Turanci. Zuciyata ya amo kauna a furta lallai jarumi ya fura ranar bajin ma ba a samu garago balle hazaka zuwa daga. Ta masu sauraron mu sannun mu ko da fata an yi sauraro lafiya. Ta Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya rufa mana asiri. Ta ku har kullum maman dadi. Na bar ku lafiya. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar